Mun karɓi baƙuncin Ciyaman Abubakar Kwadaga a ofishinmu da ke Talatin Mafara, inda ya yi jawabai na musamman ga ɗaukacin al'umma game da abubuwan da suka shafi sha'anin masu gidansa a siyasar ta ƙaramar hukumar Talatin Mafara. Ya jinjina mai girma Alh.sha'aya, wanda ya bayyana cewa Sha'aya Sfawa mutumin kirki ne, ya kuma ƙara kira na musamman ga mai girma Abubakar ɗan Galadiman Mafara, inda ya tabbatar da cewa waɗannan biyu suna ɗaya daga cikin jigo kuma mutane da ke girma su a siyasance a ainihin cewa su sani wa jama'a a matsayina ɗan siyasa mai tasowa ga baki ɗaya a Mafara an san wa ake ce ma Ciyaman Abubakar Kwadaga. To su sani wa bai yiwuwa ya kasance a ce yadda nake a ce ni mai gida guda a gare ni dan siyasa. Ina da masu gida sosai 'yan siyasa kamar irin Alh.sha'aya Sfawa Talatin Mafara, kamar irin mai gida ɗan Galadiman. To daga cikin masu gida na ga su na faɗa ma a takaice kwara biyu na ɗan jarida, amma ban sani ba ko akwai abin da kake son ka ƙara nan du sani. To misali yanzu mai girma Ciyaman, kamar lura da su yanzu ba su kaɗai ba ne manya a garin Mafara, amma ka zaɓi ɗan siyasa da kuma ma'aikacin gwamnati misali ka ce su uwayen gidanka, ko kaɗan ne ka tsakuro daga ciki? Kwarai kuwa ba don komi ba, ka gana faɗa ma waɗannan su ne waɗanda ina iya alfahari da su a ko'ina, kamar irin mai gida Alh.sha'aya Sfawa, kamar irin mai gida a ɗan Galadiman. A Mafara dole in alfahari nima da su. Ne ya kamata ka bayyana ma al'umma wanda shine dalilin da yasa ka ɗauke su a matsayin uwayen gida a siyasance? To alhamdulillah, mai gida na Alh.sha'aya Sfawa ba don komi ba zan takaita dalilin da na ɗauke shi a matsayin na duk mai gida. Ba don komi ba, mai gida Alh.sha'aya Sfawa kaɗan daga cikin alkhairinsa a garin Talata na mai gidansa shugaban ƙasan gobe Dr. Alhaji Abdulazizi Yari. Ba don komi ba, dukkanin lokacin da mai gidansa Dr. Alhaji Abdulazizi in baya na dogari, to shi ka ɗaukan nauyin mai gidansa abinda ya saba wa al'umma. To masha Allah, mai girma Ciyaman, lura da lokaci na tahiya, to ina ga daga ƙarshe wani irin kira za ka yi ga sauran manyan 'yan siyasan Mafara da su yi koyi da waɗannan bayan Allah guda biyu da kare ka a matsayin uwayen gidan siyasa? To alhamdulillahi, dukkanin wanda ke son yanzu ya hito a siyasa ko yana cikinta, yana da buƙatar ya kasance jama'a su nan san shi, kamar irin mai gida a kowane na duk lokaci yana ƙoƙarin ya za a yi ya dasa al'umma. Yana da fatan ɗan jarida kana tare duk da ni a kai? Al'umma na tare da kai mai girma Ciyaman. To alhamdulillah, ba don komi ba, irin yadda mai gida Alh.sha'aya Sfawa ya dasa dai samari sosai, ba gefen kotu, a gehen na dota vote, a gehen faya na du service, bugu ma da ƙari. Akwai waɗanda jama'a sananni na an san
ya kai har wasu police haka na harka police haka da harkar road safety da immigration. To don haka gwargwado duk wanda ya yi kokari waɗanda ka son siyasa ko suna son su taso, idan sun ka ga irin yadda mai gidana Alh.sha'aya Sfawa, kiran da zan wa al'umma da sauran 'yan siyasa da manya da ƙanana waɗanda ke tasowa a yanzu shine ina son ya kasance su yi koyi da masu nan duk gidana irin ababen da suka yi na alheri. Mai gidana Alh.sha'aya Sfawa tare da mai gidana ɗan Galadiman, dukkan waɗanda na yi koyi da suwa to insha Allahu za su samu ci gaba ga al'amuransu. Ba don koyin ba, dukkanin yadda aka ganin ina ci nan duk gaba dai da al'amarina, ana ganin dai ababe gwargwado nan duk gare ni. waɗannan dai masu nan duk gidana su ne ke man iya ƙoƙarinsu. To don haka ina ba duk jama'a nan duk shawara da yara da jama'a su yi koyi da masu nan duk gidana irin mai gidana Alh.sha'aya Sfawa tare da mai gidana Abubakar ɗan Galadiman. To wannan